da ake zance. In kuka ɗauki masarauta ta Gobirawa, yau a sultana na Gobir Tsibiri, sarki wanda a gare mu yau na 300 da wani abu ne. To nan kun gani in kun ka ɗauki masarauta Gobir ma kaɗai nan ga a cikin Nijar ta yi shekara 1300. Tara Gobir gare su in kun ka dibi tsarin mulkin Amurka, musamman kamar sun ɗauko tsarin mulkin Gobir ne tunda tara Gobir ake cewa lainaf Gobir la su ne suke naɗa sultan kuma suna da droit de veto kamar yadda adda koyi shi Amurka tunda cikin tarihin sarautar Gobir Tsibiri jihar Maradi so biyu ana sabke sarki bisa ga impeachment kamar yadda ake yi Amurka. Tar Gobir ya zamanto kamar su ne wannan lainaf juge na kotun Amurka wanda suke suna iya sabke shugaban Amurka. To in kun ɗauka a gwargwaje abinda nake so in ba ku sani na cewa da ko da mulkin mallaka ya zaka muna da demokarasiya kuma muna da tsarin zamantakewa kuma muna da system de sécurité sociale muna da justice sociale muna da tsarin mu sosai. Jin tsoron wannan tsarin ne namu suka yi ummar mu ba isa da duka suka rushe shi suka lalata shi suka ɓata shi suka hidda mishi suna don saboda su kawo nasu wanda ya zamanto yau mu mun zan kwastoma su komi su ne ke yi muna tsaye komi su ne ke yi muna ci. Alhali kuma bai kamata ba a ce Afirka tana cikin wannan zaman yanayi. Shine muke son matasa su gane su yi tahiya kamar abin da ake ce ma kansu sama ba tare da kunya ba tare da sadda kai ba don saboda batura ba su iya koya ba su iya gwada mana komi tunda ko da sun zaka muna da komi. Kun ga dai a gurguje abin da muke iya cewa dangance da tarihin demokarasiya da justice social da sécurité sociale da zamantakayya da division social du travail cikin Afirka abinda muke iya gai gwargwaje kamin mu shigo cikin shahinmu wanda ya shahi justice conseil consultatif de la refondation kenan tahiyar shari'a yau don le monde contemporain cikin abin da muke ciki kuma cikin tsarin tahiyar refondation na riƙon ƙwarya da muke ciki. Masha Allah. Merci. Gadoma ya kai a wannan safiyar ta yau subdu a nan ofishin 'yan sanda shine dai na jaddadawa zuwa ga duka jami'an tsaro na wannan ofishi akan sa hannu kan wani gungun 'yan ta'adda da suka kashe wani dan taliki a ranar shekaran jiya cikin dare. An kire mu an ce an kashe wani mutum a nan shatu a nan gidan shi wayansu yara sun je sun kashe shi da muka fara zuwa wurin bincike ba mu samu yaran da suka aiwatar da wannan abun ba sai muka dawo muka ƙara sake tsari goban muka koma muna tamboyi a nan cikin unguwar tasu muka je kuma ma'aikatar da ke aiki muka je wajen abokan shi sai ake ce mana akwai salular shi to dama da muka ta binciken salula ba a same ta ba sai muka kira masu sai da salula muka ce musu to in an kawo wata salula ga yadda take a mana magana za mu zo muna cikin bincike ne wurin karfe 3 na maraice sai aka kire mu aka ce mana ai ga salula wadda ake tsammanin ita ce ta da mark inda muka bada ita ce sai muka tura ma'aikata suka kamo su da suka kamo su ba sha wani wahala ba ma suka ce lalle su tunda guda cikin su ya ce shi ne ma ya suka mashi wuka kuma wukar tana tare ita su uku ne muka samu da farin kowa da wukar shi to wukar hada jinin ta ma aka samu ta sannan sai suka ce mana akwai mutum na hudu kuma sai muka taimaka ɗauko shi da muka ɗauko shi ne sai muka dan musu dan tamboyi na farko da ake yi suka ce mana ai baban wane ne ya sa su to sai muka taimaka kawo baban wane to abin ayat tambaya tahiya ne aka yi a bashi tsoron ko kuma daman barayi ne tunda wanda ya tayi ba ya kashe di ai bai kamata ce ya sata ba to sun tayi daga kashe di sun sata kuma sun kashe shi to muna cewa da muna aika ta'aziyar mu ga yan uwan wannan marigayi muna kuma sanar da su cewa
hukuma za ta yi aikinta, mai laifi za ya karɓa laifin shi, kuma in Allah ya za a mashi hukunci. Za mu yi takardu, munan za mu yi takardu, za mu tura gaban procurer na so shari'a ta aikinta. Gwamnan jihar Difade Muhammadu Ibrahim Bagadoma a lokacin da ya ɗauki jawabi ya yi amfani da kalmomi kamar haka. Yau gashi Allah ya sa mun zo babban ma'aikata ta polis ɗin jiha saboda mu kawo godiya, mu kawo musu jinjinawanmu tamu ta shugabanninmu saboda irin jan ƙoƙarin da suka yi. Amma abin da ba mu saba gani ba shine cikin awa 24 kwana ɗaya kenan bayan an yi wannan mummunan aikin, polis ɗin Difa ta sa hannu bisa yaran da suka yi wannan aiki. Abun bakin ciki a cikin wannan shine cewa yaran da suka yi wannan aikin yara ne 'yan samari shekara 15 har mutum 4. Muna yi ma polis godiya da jinjinawa akan wannan aiki da suka yi, kuma muna ma al'umma godiya. Kowa ya gani ya tabbata cewa abin da muke hudi da gaske ne. In jama'a sun kama ma jami'an tsaro, ko mutum ya yi ɓanna ba zai sha ba. In suna kama ma jami'an tsaro, wasu abubuwan na asha ba za su ma faru ba. In kuma sun faru, mutumin da ya yi wannan aikin ba zai sha ba. A cikin wannan fitar da General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma na tare da rakiyar nashi mataimaka da kuma sauran shugabannin ma'aikatun jami'an tsaro da ke da zama a nan Difa.